rayuwa ne tamkar wani sarki a wannan gari na Bezak. Ina kan ganiyar sana'ata. Kwatsam kawai sai wani mutum ya duro lokaci guda ɗaya ya shiga gidajen rediyo ya bata min suna wai yana bina dala 10,000. Hakan ya sa labarai suka dinga zagaye ko'ina. Mutunci na ya zube da kuma mutuncin ahalina. Gashi da bakinsa ƙarya yake yi, kuma su dama irin mu suke nema, waɗanda za su dinga bata sunanmu kawai domin biyan buƙatar su samu kuɗi. Bada musu da kanka. Gabaki ɗayan ku barkanku. Na yi ƙarya game da batun rajin Daranat. Maganar dala 10,000 da na faɗa wa duniya cewa ina bin sa ba haka bane ba. Kai me kake cewa haka ne? Kada ka mai da mutane hamagawa mana. Amma kai jahili ne ko? Me yana ka da kokarin bata mai suna? Wannan ayyar da bacin mutunci da kuma raina yakin yan jarida ma gabaki daya. Wallahi ba za mu kyale ka ba dole. Dole mu ce za mu kyale wannan dinin ne. Ku da ke da dawa ka san ku kuma da. Wallahi ba mu kyale ba. Dole ya da ki wanda ki da ce. Ko da jarida mu fara kuma menene abin da wata ce? Kallas! Kallas! Ku zazzauna, please. Ku zazzauna. Ina nufin ba dala 10,000 ne kudaden da nake bin rajin da Ranat ba. Karo 10,000 ne. Me? Karo 10,000 kace? Yes. 10,000 crore of Indian rupees su ne kudaden da nake bin wannan mutumin. Kuma ina mai tabbatar muku matukar bai dauki waɗannan kudaden ya biya ni su ba zan taba barin wannan garin ba. Saboda haka yanzu na iya tafiya. Adadin bashin da ake binka karo 10,000 ne. safiya yi ne ai ba dala 10,000 ake bin rajin da ba kamar yadda muka gaya muku da fari karo 10,000 ne. Ka idan me yi ya bari gaggata maka ka ce kana bin sa dala 10,000 yanzu ka ce karo 10,000 to a wannan karan ni ne zan yi maganin ka. Me abin da zaka yi min? Na ce ka gaya min me abin da zaka yi min? Dan hegi ai wani kumbura kake kamar wata uwa zaka yi. Ta gina bata shiga ba. Kai duk wani motsi guda ɗaya da za su ƙara yi kai kuma mari guda ɗaya za ka samu. Kai kuma ja baya. Bai kamata a ce wani ya mallaki abin da ba nasa ba. Kamar misali kamar yadda ka ja min kwalata. Kamar yace ta faru a wannan ranar baki ruwa na su barbaɗi mutanen ku. Sarkin kuma kawai na ɗaga masa ƙafa ne. Yanzu ga mun mece ce matsalarka? Na kira yarinyar da kake magana ita da bakinta ta ce dala 10,000 ta karba. Ta faɗi iya abin da ta sani ne amma ba gaskiya ba ne. Kamar yadda ta yaudare ni da salon soyayyarta hakan kuma ya yi tasiri saboda ina cikin rashin jasi wacce ita kuma tana matuƙar ƙaunata ita ma jasi matuƙar kyakkyawa ce amma samun bebin taku ya sa na haƙura na rabu da jasi hakan ya sa ta yi matuƙar fasata ta je ta aure.